A ganta nan spaghetti ce, yar siririya, yar matsatsiya, mai kira kalangu, mai shaf ɗin Coca-Cola. Ka ganta nan full auction power steering, tafin glass. Wannan duk shekarun da za ta yi ba ta tsufa bene ce, sai dai ta girgiza ta sake sabon gashi. Ba ruwanka da tarkacen kayan silima, ba abin da ya maka zafi, domin ba za ma ta tara kwalestara a jikinta ba. Sai shawa kuma sai larabaci ɗan matan mai dugure, ga tsawo kuma ga gashi, su matsalar su rashin haƙuri. Ana na ta nazara fara yar mai dugure, a zaton da nake soyayya na da ake kira so, tausayi da kyautatawa duk yana cikin so, kowa yana da wacce yake so, ni da ke nake so, ke dai za na furta waso so, soyayya